Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka na dawa series. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da fried sorghum ko mu ci soyayyar dawa. Habibti, kin dai san ana yin fried rice. To yau gashi mun yi maki fried dawa. In baki taba gani ba ko in baki taba yi ba ki biyo ni. Kuma in gaya muku girki ne mai sauƙi, cikin lokaci za ki yi ki gama habibti. Wannan girki yana da matuƙar muhimmanci ga wanda za su yi dieting ko kuma masu diabetic. Kamar yadda kuke gani abubuwan da muke buƙata ga sunan a jere kuma a rubuce kamar yadda kuke gani. Almuhim ya kasance a ce kin gyara dawanki, an rege shi, bayan an rege za ki dafa shi, bayan kin dafa shi ya dahu sosai sai a tace ruwan kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wuriran. Bayan an gyara shi na dafa shi kamar yadda kuke gani. A nan kuma ga fry pan nan na aza a kan wuta, na sa mai ya ɗan yi zafi, ga mix pepper na sanya wanda ya danganci albasa da su chili. Za ki iya sa tafarnuwa in kina so. Bayan ya yi minti 2 ina soya shi, na kawo carrot wanda na yanka dogaye. Za ki iya yankawa style ɗin da kike so. Almuhim dai ya bada abin da ake so kuma ya bada kalo ɗin da ake buƙata. Ga nan na soya shi na wasu mintoci. Nan kuma dama saboda in samu sauƙin aiki ne, wannan chicken breast ne na zabka na yayyanka shi kamar yadda kuke gani gashi nan na soya shi shima. A cikin wannan carrot ga magi da gishiri nasa, ga kuma spices. Za ki iya sa duk wani abu na kayan ɗanɗano wanda ya maki. Gashi nan za mu ɗan soya shi ya ɗan rusuna, ba ku ji yadda wani ƙamshi ke tashi ba. A nan kuma ga multicolor pepper mun sa da onion kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan ba albasan ya ɗan rusuna kamar yadda kuke gani. Bayan na rage wutan, nan kuma ga dawanmu. Kun ga yadda ta dahu masha Allah, ta yi wara-wara kamar yadda kuke gani. Yadda kuka san wani kuskus. To gashi nan muna juya shi duka duk ya haɗe jiki, duk ta haɗe jikinta nake so in ce. Masha Allah. A nan kuma ga ganyen gargir na sanya. In kina da alayyahu za ki iya amfani da shi. Habibti ko da zogale ne kike da shi za ki iya amfani da shi. Ko wani ganye wanda ya fi kusa da ke wanda kike da shi za ki iya amfani da shi. Ga kuma parsley na sanya. Irin su ganyen ugu ɗin nan, duk wani ganye dai wanda kike kusa da shi. So gashi nan bayan na ɗan bashi ya ɗan rusuna kaɗan. Kai masha Allah. Ku diba fa ku gani. Habibti kar ki bari a baki labari. Da fatan za ku yi ƙoƙari ku gwada wannan girki. Da fatan kuma za ku je ku yi mu like da comment da subscribe. Kun ga fa yadda fried dawa ɗin mu ta yi. Kai jama'a ba ku ji ƙamshi ba. Wannan fa ba a ba yaro mai ƙiya. Na gode. Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'asalama.